Yanzu da mun shiga kun ga status ɗinsa ya canza. Kuma idan kuka lura da wani abu, abin da ya rubuta nan bai canza ba amma status ɗin ya canza. To ta wannan hanyar za ka bi ka canza masa status ɗinsa daga cikin wayarka ba tare da ka karɓi wayarsa ba. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu, ina roƙonka dan Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Subscribe ɗin da za ka danna mana shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin tutorials na harkar hacking da sauransu. Kai dai ka tabbatar da ka danna mana subscribe. Mu fara aikin. Farko abin da za ka fara yi shine za ka je ka yi download na wannan application ɗin mai suna Advanced Status Saver. Advanced Status. Zan ajiye muku link ɗin a description, sai ku je ku yi download ɗinsa. Bayan ka download ɗin application ɗin, ka installing ɗinsa. To abu na farko da za mu fara yi shine za mu je mu shiga WhatsApp kamar haka. Bayan WhatsApp din mu ya bude kamar haka, za mu je mu nemo abokinmu wanda muke so mu canza masa status ɗinsa. Yanzu misali bari ne da wama zan yi amfani. Yawwa misali gashi wannan Mubashir. Kun gan shi anan Mubashir. To da Mubashir din nan zan yi amfani. Bari na shiga yanzu na nuna muku status ɗinsa. Kuma wannan shine status ɗin da yayi. To yanzu zan je ne na canza masa status ɗin. Yanzu wannan kun ga wannan shine status ɗinsa. Amma da na je na canza shi, zai canza daga wannan ya koma wannan na saka masa. Sai mu zo mu shiga cikin application ɗinmu. Idan mun shiga application ɗinmu, za mu ɗan jira shi ya buɗe. Yawwa ga shi ya buɗe kamar haka. Gashi sai mu shiga nan inda ya nuno mana change friend status. Change friend status sai mu danna shi. Bayan mun danna shi sai mu je mu nemo status ɗin can wanda yayi. Wannan status ɗin da muke so mu canza mana. Yanzu yawwa kun ga status ɗin nan anan. Gashi nan anan status ɗin da yayi. Yanzu sai na danna shi kamar haka. Bayan na danna shi ya buɗe, misali muna son sai mu je mu zaɓi hoto, ma'ana hoton da muke so mu saka idan wancan ya canza sai mu yi amfani da wannan. Kun ga gashi yanzu anan ya canza ya koma wannan. Yanzu sai mu je mu shiga WhatsApp. Mu diba status ɗinsa za ku ga ya canza. Yawwa. Gashi kun gani? Gashi Mubashir kun gani? Yanzu da mun shiga kun ga status ɗinsa ya canza. Kuma idan kuka lura da wani abu, abin da ya rubuta nan bai canza ba amma status ɗin ya canza. Ta wannan hanyar za ka bi ka canza wa abokinka status ɗinsa ba tare da ka karɓi wayarsa ba. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Allah idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu, dan Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Muna godiya.